Abang garo. Dan dia. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار أعاذنا الله وأجارنا من النار سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بايان هكا يان أوا ماسو البركة إنا مانا غيسوار مسلمتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركة مدى ساكي سادوا أوانا يمتينا شاشدة غواتر رمضان hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443
wanda ya zama daidai da bakwai ko takwas ne ya zama daidai da bakwai ga watan hudu miladiya ta haihuwar Isa dan Maryam alaihi salam shekara 2022 wanda in ba manta ba muna cikin wato ayar da ke cikin suratul nisa ko aya ta 16 ne to muna cikin suratul nisa aya ta 36 nake gani anan ne muka tsaya jiya kuma har yanzu dai muna cikin wannan ayar anan zamu tashi insha Allah alaran ma sake karanto muna ayar Allah ya ce واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا الله ما دعوك كنسر كيتي وعبد الله ولا تشركوا به شيئا كبوتا والله كده كوي شركة دشي دا كومي كده كو هذا الله دا كوا أورين بوتا وانن منتتو ناكن سقر قدو جيكن وانن آية شي كرنجيا الله ما دعوك كنسر كيتي وبالوالدين إحسانا ka kyautata ma iyayenka ina jin mun tattauna akan wannan shi kuma jiya in ba manta ba na uku Allah ya ce wa bizil qurba ka kyautata mu wanda yake kusa da kai idan aka ce zul qurba ana nufin dan uwa na jini na kusa da kai mahaifinka na ciki mahaifiyarka na ciki kananka yana ciki yayanka yana ciki kanan babanka yana ciki wanda dai dangi ne naka bangaren uwa da bangaren uba sai dai waɗansu sun fi zama kusa gare ka bisa ga wasu kamar yadda in gado ya faru to aka raba a ba wasu a hana wasu sakamakon kusancin su yafi na wasu to wannan waɗanda suka fi kusa da waɗanda an nesa in dai dangi ne ƴan uwa ne to Allah ya ce a kyautata musu kada mutum ya bari zumuncinsa da danginsa ya lalace sakamakon duniya ko wani abin da yake ganin ya samu ko wani mulki da yake da shi ko wani ilimi da yake da shi ko wani shugabanci da yake da shi shi yasa Aliyu dan Abi Talib Allah ya kara masa yarda ya kira ɗansa Hassan ya ce kada ka kuskura ka kulla abutta da mutumin da yake yanke zumunci tsakanin shi da danginsa kada ka yadda saboda na same shi a cikin Qur'ani Allah ya ce tababbe ne wanda yake yanke zumunci tsakanin shi da ƴan uwansa Allah madaukakin sarki ya ce mutumin nan tababbe ne shi yasa aka yi kira a taimaka masu Al-Qur'ani ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون الله يجزي إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها الله بايا جن كنير بغا مثالين أبن دي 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 قدا كو سورو كو ما سمد حكا سبود دكان سوها لتساني الله يتي فأما الذين آمنوا أما ورن دسكي إيماني فيعلمون أنه الحق من ربهم سنة سنة دا چيوا ونن أبن دا الله يبدا قسكياني دي قورن أبن جنسو وأما الذين كفروا
amma waɗanda suka kafirce wa Allah fa yaquluna zaka ji suna cewa maza arada Allahu bihadha mathala mi Allah ke nihi da wannan misali yidullu bihi kathira da yawa daga ciki suna bacewa da misalin da Allah ya buga wa yahdi bihi kathira da yawa suna shiriwa da misalin da Allah ya buga wa ma yidullu bihi illa alfasikin amma ba wanda Allah zai buga misali ya bace bai gane ba da misalin da Allah ya buga sai fasiki Allah ya ce ba wanda Allah zai buga misali ya kasa gane misalin da Allah ya buga hankalin shi ya kasa ganewa inji Allah ya ce sai fasiki kamar mun tambayi Allah to su waye sai ya ce alladhina yanquduna ahadallahi masu warware alƙawalin da suka dauko tsakanin su da Allah min ba'di mithaqihi bayan sun kulla shi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala kuma su suna yanke abinda Allah ya umurni a sadar da shi menene na'am wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala suna yanke abinda Allah ya umurni a sadar menene wannan wa yufsiduna fil ard Allah ya ce sannan suna barna a bayan kasa ulaika humul khasiruna to waɗannan mutanen masu kwance alƙawalin Allah masu yanke zumunta tsakanin su da ƴan uwansu Allah ya ce to waɗannan tababbu ne ranar tashin alkiyama tababbu ne ba su da komai a wajen Allah ranar tashin alkiyama shi yasa suratu Muhammad Allah ya ce fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum Allah yace fa hal asaytum ba kwa shakka da kokonto ba kwa jin tsoro in tawallaytum in kuka bada baya ga wa'azi da nasiha da jan hankali da ake maku an tufsidu fil ardi ku yi banna a bayan kasa wa tuqaddihu arhamakum ku yanke zumunci dake tsakaninku da ƴan uwa Allah yace ulaika alladhina la'anahumullah masu yanke zumunta fa sune waɗanda Allah ya la'ance su ya tsine musu albarka fa asammahum yakurumtar da jin su wa amma absarahum yamma kautar da ganin su in ka koma suratul ra'd ubangiji yace afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab to suwaye alladhina yufuna bi'ahdi Allahi wa la yanquduna al-mithaq walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم سبوده هكا والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم ونعم عقبى الدار jazakallahu khair Allah subhanahu wa ta'ala yace afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq yanzu wanda yake sanar da cewa abinda Allah ya saukar maka shine gaskiya kaman huwa a'ma yana daidai da wanda yake makaho ne bai yadda da abinda Allah ya saukar ba innama yatazakkaru ulul albab masu gane haka sune masu hankali su waye masu hankali sai Allah yace allazina yufuna bi ahdillah waɗanda suke cika alƙawalin Allah wala yanquduna al-misaq
basu warware alƙawarin da suka kulla da Allah. Wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, masu hankalin nan dai sune ke sadar da abinda Allah ya umurni cewa a sadar da shi. An gane ko? An yusala wa yakhshawna rabbahum, sannan suna jin tsoron ubangijin su, wa yakhafuna su alhisab, suna jin tsoron mummunan hisabi ranar tashin alkiyama. Wallazina sabaru ibtiga a wajhi rabbihim, waɗanda suka yi haƙuri don neman lada wurin ubangijin su, wa aqamu salat, suka tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum, suka ciyar da abin da muka azurta su, sirran wa alaniya, boye da bayyane, wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, sannan abin da aka yi musu wanda ba su ji daɗi ba, ba za su rama abin da aka yi musu mummuna da mummuna ba, alkhairi suke ramawa da shi. Ula'ika lahum uqbad dar, Allah ya ce to waɗannan suna da gida na ƙarshe wanda da gare shi ba wani gida kuma, wani gida ne, jannatu adanin yadkhulunaha, aljanna wato ta zama da za su shige ta. Wa man salaha min abaihim, da waɗanda suka gyaru daga cikin iyayensu. Wa azwajihim, da matattakinsu. Wa zurriyatihim, da zuriyarsu. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, mala'ikuna shigo musu ta kowace kofa suna ce musu salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku, bima sabartum, saboda haƙuri da kuka yi. Fa ni'ma uqbad dar, madalla da samun wannan gida na ƙarshe da babu wani gida sama da shi. Bima wannan ana samun shi ne da zumunci. In mun kalli ayoyin nan da kyau, Ubangiji ta'ala ya ce masu cika alƙawali, waɗanda ba su warware alƙawalin Allah, waɗanda ke sadar da abin da Allah ya umurni a sadar da shi, wato shi ne zumunta. Kuma suka yi haƙuri don neman lada wurin Ubangijinsu. Zumuncin nan, wallahi ba a sadar da shi sai an yi haƙuri. Dole sai ka yi haƙuri. Ɗan uwanka zai zo ganinka, ya zo daga wani gari, ko gaisa, ka ɗauki 2,000 ka ba shi, ya ce maka ya gode ciki-ciki, saboda shi abin da yake gani kai mai kuɗi ne, da za ka ba shi 2,500. In baka yi haƙuri ba, ya za a kwashe. Ɗayarka za ta taso daga gidan aure gidan mijinta, za ta je ganin babanta. In ta zo gidanka akwai yara 30, ga matanka 5, wato matanka 3 ko 4, duk suna cikin gida kwacam. In ta zo ta ce, baba, ba ni da zanin gado, ba ni da katifa, gado na ma ya fara karewa. Lalurar daga gidan mijin ta ɗauko a kanka za ta ƙare. Zumunci ta zo ko neman a yi mata wani abu. Shi yasa malamai suka ce zumuntar mu ta yanzu ta sha bamban da zumuntar da. Mutum zai taso daga wani gari, daga Sakkwato ya tako ƙafa har cikin garin nan na Makera, da ƙafa ya zo, kuma ya zo ya ga ɗan uwa ne kawai saboda Allah. Ya zo ya kwana ɗaya, ya kwana biyu, ya kwana uku, jibi ya ce maka zan wuce. Baya buƙatar komi wajenka, haka zai rata ya sanda ta da ɗan burgami ne ya kama hanya, da ƙafa ya taho. Ya yi ƙoƙari ya zo da jaki, in yana da jaki. Shi yasa zumuntar mu ta da sun fi mu wahalar sadar da ita. Mun yi su sauƙin sadar da zumunci, amma kuma tasu ta fi ta mu wahala, amma kuma sun fi mu zumunci. Shi yasa mutum zai taso daga wani guri ya zo gidanka ya ga wani abin da kana son abin, wallahi in ya ce yana so baka ya hana shi, saboda tsakaninka da shi. Ɗan tsohon mashin kake da shi, gandu kake zuwa da shi noma, da ya zo ya kalli mashin ya ce Alhaji zan wuce da mashin ɗin, sai ka ji ka ce to Allah ya tsare, Allah ya kai ka lafiya, ko girgizawa ba za ka yi ba. Ɗiyarka zai kalla ya ce na hada ta da ɗana, ƙauye suke, ba ka so, ba ta so, uwar ba ta so, amma ka ji an ce to Allah ya kai mu lokaci, Allah ya sa a lahiya, ba ka magana, duk da ranka ya ɓaci ba ka ji daɗi ba. To kaga wannan, duk da akwai kurakurai, amma dai zumuncin nasu ya fi namu ƙarfi. Yanzu fa kana kwance da waya, ka kira ɗan uwanka Amerika, Ingila, Rasha, kana kwance a gadon matarka ko gaisa, wallahi sai ga gare ka kafin ka kira ɗan uwanka so ɗaya, ka kira abokin kasuwancin ka so 20, don da can hanyar kuɗi ne. Yaya kayan sun haɗu?
an dauko ko ba a dauko ba to ai banga kudin ya shigo ba wannan bangaren baka wasa da shi amma bangaren dan uwa bangare ne wanda baka damu da shi 100% ba kuma wallahi ina ga ya maka bahaushe na wani karin magana in hannu ya rube sai mai shi duk yadda kake ganin kana da kudi kana da shugabanci kana da ilimi kana da jama'a wallahi za ta kai in tayi wani kacamewa sai yan uwanka wallahi sai an nemo su zaka ji an ce ina yan uwan shi kuma wallahi sai su dole su za a nemo kuma su hankura da kai dan nasu kake ba su da wata dubara matan mu da yawa sun taimaka wurin yanke zumunta tsakanin yan uwa da yan uwa mata da yawa sun ba da gudumawa matarka kana gida tare da ita kanin ka zai zo uwa guda uba guda yazo yayi sallama kofar gida ta san shi ta san kowaye ta ce mai barka da zuwa ta yi kokari ka zo lafiya ta dauko ai tsoho kujera ta kata ko ta je mai kofar gida ta ce to ya tai daji ka jira shaye dawo yazo kan kujera yayi ta zama yayi ta zama yayi ta zama in akwai wata inuwa ya tashi ya koma can ila ya aiko yaro a taimake shi da shimfida ya shimfida a bayan shin yada kila ya dan kwanta nan ya ta jiranka in kananta ya zo kananta wanda suke uwa guda da shi ko uba guda da shi ko uwa guda uba guda in ya zo za a bashi shin hida kafin ya ce a bashi za a gyara mai wurin zama kafin ya ce a gyara mishi za ta ranci kudi ta ɗebe kudin aljihunta ta sawo shinkafa a sawo nama a hada mai farfesu mai kyau da ruwa ya ci abinci ya ci sai ya koshi ta tambayi gida a zauna a yi fira kai kuma kananka yana can gindin bishiya babu tarban kwarai don Allah in baka nan gobe zai dawo waye bata zumuncin ita ta lalata to wannan yana daga cikin musibar ta same mu abokai kawaye suna cikin wadanda suka taimaka zumunci ya kara lalacewa dama annabi ya faɗi abubuwa guda 10 cikin wani hadisi yace da kun ga waɗannan abu 10 sun faru ga al'umma ta to bala'i ya same su manzon Allah yace lokacin da da zai ji maganar abokinsa ta yi maganar ubanai shawarar aboki ne ta yi shawarar ubanai maganar mata ta yi ta yi maganar uwa ta yi manzon Allah yace to da kun ji wannan ya sauka ku jira tashin bala'i zai same ku kuma ina ganin muna ciki ni haka nake dan gani ko liman to wallahi kun ga wannan harkar harka ce mawuyaciya akwai wani yaro da ya taso daga Zamfara kaman shekara 10 ake magana yanzu abokai ne suka dauko shi zuwa Lagos yaron nan baba ne ya ce kai yaje mahaifiyar shi ta ce kar yaje ya sha aradu sai yaje ya bi abokan cikin ikon Allah yana zuwa sai mota ta buge shi kuma tattake shi ga cinyoyinsa guda biyu suka kare kuma muguwar kariya kariyar da kashi ya rudduke kaga jinya ce mai tsawo bawan Allah nan abokan nan da suka je da shi kokarin da suka yi suka tarbata kudi suka sawo shi mota a kawo shi makwa wa zai tare shi makwa ya sani akwai wani gidan wani malami mai dori aka kawo shi gidan bawan Allah ne duba yayi duba yayi duba yayi dai abinda zai yi ce to gaskiya dole a mai da shi garin su ka san yayi izala kullum duddutsin da aka kado daga sama za su tara kai ana fadin haka muka ce mu a kawo za mu mai sai gida duk inda gidan uba ne yake za a kai shi muka tarbata kudi muka tara dan agaji muka ce mai sai gida dan agajin da ya dawo yake ba mu labari mota har kofan gida aka kankwasa gida uba ne ya fito lafiya dai suka ce wani yaro ne muka kawo ya samu matsala shi yasa muka kawo shi a nan gida uban yana zuwa ya leka ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wani kaina Allah ya maida haka sai ya fashe da kuka yace to ina abokanka da suka jaka yana ta kuka yace sai da nace karkaje abokanka sun fi mu amma kaga yanzu su suna can Lagos amma ga ka an dawo da kai hannun mu muna za mu yi wahala da kai sai uban ya kira uwar ta sawo hijabi ta fito
yace ke san wannan tana kallo tai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wani kai ne haka sai da muka ce karka je tafiyar nan abokanka sun nuna maka sun fi mu daraja to ina suke kaga duk sun yi tafaki wurin magana guda amma me suka taimake shi da shi in hannu ya rube in ji bahaushe sai mai shi saboda haka baye da zaka yi dan uwanka ne kada ka bari saboda wani abin duniya da ka samu ko wani shugabanci ko wani mulki shikenan ka jefar da yan uwanka ko wata mata ta shiga tsakaninka da yan uwa tunda ba su son ta kai ma baka son su mace fa ana yake ce ta a yasuwa auro ta kai amma dan uwanka yana yake tuwa dan uwanka ne ba yadda ka iya dole a ce dan uwan wani ita ko auro ta aka yi aka aje ta in anka sake ta sai ta je gidan wani ba ina nufin ka sake ta ba amma abin da nake cewa kada ka bari ta yanke ma zumunta kana jawo dan uwanka tace kaza kaza kace dakata dakata dan uwana ne jini na ne kada ki sake ga mai wata muguwar magana to yahi ne kenan bace yahi ki ba auro ki ne shi kuma jini na ne don Allah kake sake kake shiga tsakani mu tsakani na da shi ne ba abin da ya shafe ki don Allah ki bari in shawara ta kawo kan ki sai a kira ki in ba ta kawo kan ki ba don Allah ki tira baki wannan dan uwana ne da kai mata haka ɗaya biyu to ta san ka san ciwon kanka ta san ka san ciwon kanka shi yasa Allah subhanahu wataala a cikin wannan sura da ya sake ce mana wallazina yanquduna ahada Allah min ba'di misaqihi wa yaqta'una ko wallazina yanquduna ahada Allah min ba'di misaqihi wa yaqta'un وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَنْ يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ أُولَئِكَ لَهُمُ اللَّعْنَةُ وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ الله يجي وَالَّذِينَ يَنْقُضُونَ أَهَدَ اللَّهِ مَا سُوَرُ وَلِيَ الْقَوَلِ إِنْ اللَّهِ مِنْ بَعْدِ مِيثَاكِهِ بَيَنْ سُنْقُ اللَّهِ دَ اللَّهِ دِنْ وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَنْ يُوصَلَ كُمَا سُنَا يَنْكِي أَبِنْدَ اللَّهِ يَجِي أَسَارَدْ دَشِي شِينِي زُمُنْشِي وَيَفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ سُنَا بَنَّا أَبَايَنْ قَسَى أُولَئِكَ لَهُمُ اللَّعْنَةُ اللَّهِ يَجِي وَدَنَّ سُنَا تَارَدَ تِينُ وَرَ اللَّهِ وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ سُنَا دَ مُمُونَنْ جِدَى شِينِي جِدَنْ وُتَرَنْ تَاشِنْ كِيَامَا أَرْزِكِينَ اللَّهِ دَنْ اللَّهِ يَا بَاكَ كَرْكَ جِيبَتَ دَنْ وَنْكَ يَا تَبَّتَ أَتْكِنْ حَدِيثٍ مُسْلِمٍ Abu Huraira ya rawaito hadisi daga Annabi Muhammad yace anna rajulun zara akhan lahu fi qaryatin ukhra wani mutun yaje ziyaran dan uwansa wani kauye fa arsada Allahu lahu ala madrajatihi malakan sai Allah ya turo malaika bayan mutumin mutumin na tahiya a hanya malaika ya biyo shi a baya falamma ata alaihi da malaika ya zo wurin mutumin qala aina turid sai yace bawan Allah ina zuwa ina zuwa qala uridu akhli fi hadhihi alqarya yace ina so inje in ziyarci dan uwana a wannan gari ina so inje in ziyarci dan uwana a wannan gari qala halaka alaihi minan ni'ama turabbiha akwai wata ni'ima da kake ka bashi ajiya da yake kula ma da ita a garin qala la yace a ghayra anni ahabbtuhu fillahi azza wajal kawai ina so dai saboda Allah dan uwana ne qala sai wannan malaika yace mishi fa inni rasulullahi ilayka ni dan sakon Allah ne Allah ya aiko ni in gaya maka wani labari bi anna Allah qad ahabbaka kama ahabbatahu Allah ya ce ya gaya maka yana son ka kamar yadda kai ma kake son shi duba wannan sako na Allah madaukakin sarki shi yasa ranan da aka kammala halitta hadisin Aisha Allah ya kara mata yadda tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce arrahimu muallaqatun bil arsh zumunta ta rike kafafun al'arshi ta kulu tana cewa man wasalani wasalahullah duk wanda ya sadar da zumunci da ƴan uwansa wato Allah zai sadar da shi wa man qatani qata'ahullah duk wanda ya yanke zumunta tsakanin shi da ƴan uwansa Allah zai yanke tsakanin shi da wannan mutumin wani abin mamaki manzon Allah annabi Muhammad yace ranan tashin kiyama za a tara al'umma na farko da na ƙarshe za a yi tsayuwa shekara 40 ana tsaye waje guda ba motsi kowa na tsaye ba riga ba wando ba komai ba hula an kawo rana kusa da kanka tana gasa ka shekara 40
kana nan tsaye. Allah zai yi wani kira ya ma'asharal jinni wal insi, ya ku aljanu da mutane, wanda ke da wurin boya ya je ya boya, sai Allah ya hita batun kowa. Yana yiwa kace hadda yana nan shi ma, yana yiwa kace hadda shi ma yana nan, mai wannan shi ma yana wurin, kowa yana nan, da annabawa da mursalai da manzanni da kowa, duk wani arne da ka sani katon arne yana wurin, ba wanda aka bari baya, kowa yana wurin. Taro ne wanda ba a barin kowa har Allah sai ya zo. Waja'a rabbuka wal malaku, hadda Allah sai ya taho taron. Amma za a shekara 40,000 ana tsaye waje guda cikin mutanen. Allah ya ware waɗansu mutane ya ba su ilhama, sai su haɗa kai, sai su je su samu Annabi Adam, su ce Annabi Adam, kai ne uban kowa da kowa, muna neman taimako da gudunmawa, ka wa Allah magana, a yi hisabi, kowa ya san matsayin shi. An tsayu, an ci bone. Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya ce Ubangiji ya yi hushi da bai taɓa yi ba, kuma ya hana ni cin itaciya gidan aljanna na ci, don haka ina da nawa laifi, ba zan ce ma Allah kun yi ba. To me ya shawara? Ya ce ku tafi wurin Annabi Nuhu alaihi salam. Sai a kwasa a zo wurin Annabi Nuhu, ana zuwa a gaya mashi ga matsala ga matsala. Ya ce gaskiya Allah ya yi hushin da bai taɓa yi ba, saboda haka ni kam ba zan iya cewa Allah kun yi ba, domin na taɓa yin addu'a aka yi ruwan dufa na kowa ya mutu a duniya, saboda haka ina gudun kada liƙi ya tashi. To bi a shawara? Ya ce ku je wurin Ibrahim alaihi salatu wassalam, a zo wurin Annabi Ibrahim. Ana zuwa a karanta ma Ibrahim alaihi salatu wassalam, ga matsala ga matsala. Ibrahim ya ce gaskiya ni ma ba zan iya ce ma Allah komai ba, don Allah ya yi hushin da bai taɓa yi ba, kuma ina da laifi nawa, na yi ƙarya uku rayuwata ta duniya, ƙarya uku. Don Allah da azumin ka, yau ƙarya nawa kai? Shi rayuwarsa ta duniya gaba ɗaya ƙarya uku yayi, kuma duk ƙaryan da za mu tsaya kan magana, sai Allah da masa ya kawo dalilai a cikin Qur'ani. Wannan ƙarya yake tsoro kar liƙi ya tashi. To me ya shawara? Ya ce ku je wurin Musa. A kwasa a zo wurin Annabi Musa, a karanta mai labarin, ya ce gaskiya ne, amma Allah ya fushin da bai taɓa yi ba. Ni kam babu abin da zan iya gaya wa Allah wannan rana ta yau. Abin da nake ba ku shawara, ku je wurin Isa, don na taɓa kashe wani mutum wurin da ban faɗa. Shi ma Allah ya ba da labari, suratul Qasas. A kwasa a zo wurin Annabi Isa, a karanta mashi, Isa ka ji matsala, ka ji matsala. Annabi Isa ya ce ai duk wanda kuka je wajen shi yana da sauki bisa gare ni, don ni bauta min ake yi, an ce Allah nake. Ba haka bane ba? An ce ni Allah nake. Da haka tawa ta hita kowa girma, kuma wannan magana da kuke ji fa, sai Allah ya tsaida Isa, a anta qulta lin nasi takizuni wa ummi ilahin min dunillah, kai kace a rike ka da kai da mamanka ku ne Allah. Ya ce Allah innahu na hade ka sani, wallahi ban ce ba, in na ce ka sani, ka san abin da ke zuciyana, ban san abin da ka boye ba ya Ubangiji. Ya ce to me ya shawara? Ya ce ku je wurin Annabi Muhammad. Wane mutum? Wai Bahaushe ya ce babban goro sai magogin karfi. A kwasa a zo wurin Annabi Muhammad, ana zuwa a karanta mai, sai Annabi ya ce ana laha, lallai yau kam magana da Allah sai ni kadai. Hadisi ne, yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim, yana cikin ina ne? Ya ce yau kan magana da Allah sai ni kadai ke magana da Allah, ba wanda ke magana da Allah a wagga rana ta yau. Ina mai zakiriya? Ranan jama'a suna tarshe, wasu sun zage kai kamar lauje, ba mai magana a karɓata, sai shehu da shehu suke nan suke magana a karɓata. Sarkin malamai, ƙarya yake ko gaskiya ya wadi? Sarkin malamai ya ce ƙarya yake, ƙarya yake. Kuma Qur'ani ma haka ya ce wala yatakallamuna illa man, sai an ce kai magana, sai na shehu da shehu. Wani abin ban mamaki, kada ya ɗauke min hankali in ba ka barana ba ku wani labari. Amma dai yanzu an zo gaban Annabi Muhammad,
yana tashi yace ana laha kuma kun san wani abin mamaki yana miƙewa sai zumunta ta zo gehen hagun manzon Allah ta tsaya sai amana ta zo gehen daman manzon Allah ta tsaya shi addalin da yasa ni kawo wannan labarin kiyama ce ibrahima yana nan khalilullah musa yana nan kalimullah ko isa yana nan alaihi salatu wassalam annabi zakariya annabi yahya annabi daud annabi suleiman annabi ishaq annabi yaqub annabi yusuf kowa yana nan in ka dawo cikin na kusa da manzon Allah abokaninsa abubakar yana nan umar yana nan usman na nan aliyu na nan goman nan da aka wa bishara da aljanna duk suna nan lil mustafa khairu sahibin nas annahum fi jannati al khuld nasan zadahum sharafa hum talhatu wa zubairu wa ibn auf ila abi ubaidata wa sa'dani wal khulafa duk suna nan amma ba a kira kowa ya raka manzon Allah ba kowa ya zauna inda yake amana da zumunci za su raka annabi muhammad shi yasa kun ga guda biyun nan amana kaga zumunta kaga guda biyun nan in kana so duniya ta wulakanta ka wulakanci na karshe ka taba su wallahi kana taba su kaga ka tashi da aiki kawai manzan Allah yace zan je gaban Allah in yi sujjada Allah yace daga kanka me kake so yace ya ubangiji ai hisabi kowa ya san matsayin shi Allah yace an gama yace za a koya min wata kalma da zan wa Allah kirari da ita nan duniya ban santa ba sai na je can za a koya mini haka annabin Allah annabi Muhammad yace saboda haka wannan yana ƙara gwada maka irin girman zumunta da Allah ya bata yau hatta zama ƴar rakiyar annabi Muhammad a filin kiyama inda kowa bashi da abin da zai iya cewa Aisha Allah ya ƙara mata yadda tace Abu Huraira ne Allah ya ƙara mishi yadda ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da Allah ya kammala halitta duka ya gama zumunta sai ta rike ƙahon al'arshi tace ya ubangiji ina gaya maka ina neman taimako ina kuma neman tsarinka duk wanda ya sadar da ni ya Allah inda ya zama mai sadar da zumunci tsakanin shi da ƴan uwansa ko ya roke ka ko bai roke ka ba ka shiga cikin al'amarin shi mun ga wannan tsohuwar addu'a ce tun san da Allah ya halitta ya ubangiji ina roƙonka duk wanda ya yanke zumunci tsakanin shi da ƴan uwansa ba ruwansa da su ba ruwa ne da su ya Allah ko ya roke ka ko bai roke ka ba ka hana shi ka yanke tsakaninka da shi ya ubangiji sai manzon Allah ya ce in kuna so ku karanta maganar Allah da yace fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqaddu arhamakum ko har zuwa iyaka sahabin annabi muhammad nafi ibn haris saqafi Allah ya kara mishi yadda yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace ma min zambin ajdaru an yu'ajjala Allah li sahibihi al'uqubata fid dunya ma ma yudakhiru lahu fil akhirah min al-baghi wa qadiyati ar-rahim duk kowane zunubi kowane zunubi inji annabi muhammad Allah na iya aje mashi a jira ka har ka mutu ai maka azaba inji manzon Allah yace banda laihuka guda biyu zalunci da yake zumunci kun ji ko da zina fada shi Allah bai bada bashi tun nan duniya sai bala'i ya biyo ka ba so da ka ina baka shawara gobe da safe in ka san kana da ƴan uwa a nan gari wanda an dade ba a gaisa ba aje girman kai aje komi je ka gaishe su je ka gaishe su labiya wani nazo in gaishe ku nafi sabilillah ba dai komi kaje nema ba ko wani abu kaje nema ka je gaishe su ne zumuncin nan ne kaje ka sadar wallahi za ka ga albarka ta shigo cikin kasuwarka za ka ga albarka ta shigo cikin harkokinka gaba daya kai manzon Allah yakan daga hannu a masallaci yace ina mai son arziki ina mai son arziki in ka ce gani ina mai son yayi doguwar rayuwa bai mutu ba in ka ce gani sai annabi ya ce ka sadar da zumunci in dai kana sadar da zumunta ba ku ganin dattijan wanda sun fi mu dadewa sun fi mu dadewa za ka tsoho ya tsoho kutus shekara 100 da wani abu amma yana nan kau duk sanda kaje sai ka jace Allah sarki tanko Allah ina alhaji mahmudi ina alhaji salihu Allahu akbar suna nan da rayuwa oh ikon Allah tsoho ya kama ina son ganin su amma ba sawar zan yi ba ina yabuga salihawa Allahu akbar to sanu dan da nagode da zumunci Allah ya baka albarka zai ta tambayan ka ƴan uwa shi bai mance da su ba amma kai kana sauka da ka dan duba kaga gidan dan kirip kirbi haka ya dan ci kudi sai ka fara tunanin to in ni tashi ina garin kila zan samu 50,000 eh kwaran gaske zumunci ya koma neman kudi
ya koma neman kudi. Yasa annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisi yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim daifahu, duk wanda yayi imani da Allah, yayi imani da ranar tashin alkiyama, to ya karrama bakonsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda yayi imani da Allah, yayi imani da ranar tashin kiyama, falyasil rahimahu, annabi yace ya sanar da zumuntarsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayran aw liyasmut, wanda dai imani da Allah da ranar karshe, to in zai yi magana ya fadi alkhairi ko ya yi shiru, ya fadi alkhairi ko ya yi shiru. In ka san ba alkhairi zaka fadi ba, to ka bari kawai. Allah kai mana gafara. Imani da Allah da imani da ranar karshe da karrama bako da sadar da zumunta da fadin alkhairi, in ka san ba alkhairi zaka fadi ba, to ka bari. Allah madaukakin sarki cikin hadisul qudsi yana cewa, manzon Allah yana gaya mana wannan hadisi, yana cewa annabi Allah yana cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, afshu salama, ku daidaita sallama tsakaninku, gaisuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, wani mugun abu da ya rihe mu. Muna kokarin barin gaisuwar musulunci, muna kokarin dauko gaisuwa arna mu saka ta a cikin mu. Waya in ka kira mutum sai ka ji ace hello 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 hello, ba na ji fa hello, me ma'anar hello? Ina yan boko? Na'am? Jimana. Jimana. Don Allah, mai muhimmancin wannan. Ina kwana? Me ya muhimmancin sa shi kuma? Good morning. What is good morning mean? Me ma'anar good morning? Ke wano? Manufi, duk wata gaisuwa da ka sani, in ka kwatanta ta da gaisuwar musulunci sai ka rena ta. Yanzu wani haɗu da kai nace ma assalamu alaikum, abinda nake cewa kamar ina gaya maka Najeriya ba ta da lafiya, kamar ina gaya maka ƙasar nan akwai matsala. To yanzu ina maka addu'a, amincin Allah ya tabbata gare ka, bi ma'ana Allah ya baka kwanciyar hankali a hanya, ya baka kwanciyar hankali a gida, ka kwanta ka yi shimfiɗa tsakiyar gida, ka yi bacci har ka tashi ba abin da ya taba ka. Shine ma'anan assalamu alaikum, amincin Allah, Allah ya saka ka cikin aminci. Ina jin ba ku gane ma'anan aminci ba. In kana so ka gane, gini ne kake ciki, sai ka ji ɗaya ba da rugugugu ƙasa yayyo, lallai ƙasa yayyo tabbas, kuma in ya faɗo zai halaka ka, baka da kofar fita, ashe wani ya hango ka sai balle wani guri sai ya zaro kai hishe kai kuma da kai can gebe. Yanzu kana cikin tsoro ko kana cikin aminci? Kana cikin aminci ko? To wannan shi ake ce ma aminci, wato Allah ya fitar da kai cikin duk abin da ya zama damuwa ne, ya shigar da kai cikin aminci, shine assalamu alaikum. In ni ƙara gaba, menene ƙari? Wa rahmatullahi, Allah ya tausaya maka a gidanka, Allah ya tausaya maka in ka daga hannu wurin addu'a, Allah ya tausaya ya baka in ka fita ka bi hanya, Allah ya tausaya ya dawo da kai lafiya, duk inda kake Allah ya saka cikin tausayin shi, yana jin kanka yana tausayin ka. Addu'a da nema kenan yanzu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Inna qara, menene qari? Wa barakatuhu, wato Allah ya saka cikin albarka. Me albarka? Allah ya baka doguwar rayuwa, ya baka arziki mai dorewa, kada ya kare har ka mutu. Ku ji wannan addu'ar duk yanzu ba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ka hada mai wannan alkhairi duka. Malamai suka ce duk wanda Allah ya bashi arziki yana matashi, to yana cikin hadari, yana cikin hadari. Wanda abinda muke nema kenan yanzu, menene hadarin da yake ciki? Bai sani ba arzikin zai dore har ya mutu ko zai kare. Duk wanda ya kai lokacin da hankalin shi ya kama ya zama dattijo, arziki ya kare, to illoli guda uku sai sun biyo shi baya. Illa ta farko, waɗanda suka saba ana basu, yanzu babu abin basu, to za su kalli ƙila marowaci ne, ruwa ce ta shige shi a yanzu, kuma in ya gansu zai damu. Kun ga ɗaya kenan, abin da aka saba ci a da yanzu ba a cin shi. Abokan da yake da su a da na hada-hadar duniya za su wace su bar shi. To kaga damuwoyin sai su taru, sai hawan jini ya kammai.
shesa duk wanda Allah ya bashi wadata tsuwa ta kama shi kaga kudin ya kare komai ya kare to kalle da zai kare shesa sahabbai suna addu'a duk wanda Allah zai wadata Allah ya wadata shi bayan ya manyanta daga nan abin ya ci gaba kafin mutuwa yana da komai da komai bashi da matsala wallahi shesa kuke ganin yan siyasan ga da kuka gani suna diban kudi sun san abin da kenan suna kallon karewa zai diba ake sata ake tarawa ake amma duk da haka kana rike da yar karamar kujira da kai shekara 8 da ka sauka kai shekara 8 ba rike da kowane mulki ba wallahi komai sai ya kare saboda ba kudin Allah bane kudin amana ne yasa wannan gaisuwar annabi ya ce afshu salama wa adaya mutta'ama ku ciyar da abinci ga wanda bashi da shi misali ana cikin azumi yanzu yamma tayi ka hado abinci mai kyau ka kawo bakin titi waye kawo a fi sabilillahi ba san wanda ya kawo ba kai dai ka kawo saboda Allah in kunu kake da shi ka kawo in biya wuta zaka iya sai wani nan biya wuta yake ne mai sha ka kawo ka aje shi annabi ya ce wa adaya mutta'ama wa sallul arhama ku sadar da zumunta in ji annabi Muhammad ku sadar da zumuntanku tsakaninku da yan uwa wa sallu bil laili ku yi sallan dare wan nasu niyamu mutane suna bacci tadkhulu jannata rabbikum za ku shiga aljanna ubangijinku cikin aminci Allah ka shigar da mu aljanna ka ba da wahala ba akwai da lallai na shiga aljanna da yawa zumunta yana ciki kuma in Allah ya shigar da kai aljanna ta hanyar zumunta darul na'im zai shigar da kai wato darul muttaqin kun san aljanna hawa ne wannan hawa daban wannan hawa daban wannan hawa daban idan Allah zai saka cikin aljanna ta huskar zumunta to babban ake baka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Abu Huraira yake cewa man sarrahu an yafsadu Allah fi rizqihi duk wanda ka san Allah ya shimfina masa arziki wa an yansha fi asarihi kuma ya sa albarka ga wato ƴaƴansa baya ne tayi kyau manzon Allah ya ce ya sarar da zumunta ka lura da kyau ko a hankali duk mutumin da yake sarar da zumunci da ƴan uwansa matansa suna kyautata ma ƴan uwa ne ko mutuwa yayi diya ne ba za su walakanta ba wallahi ba za su duk inda dan yaje za a ce Allah sarki dan gidan wani ne Allah ya ji kan babanku za a yi mai 19 na arziki amma duk wanda ya kubarin diya ne mata ta hana su zumuncin to duk abin da ya faru da diyan ma murna ake wani ma cewa zai idan Allah ta tayi wajen ba ta rike su ba duk abin da ma zai faru mu ina ruwan mu sai yanzu an ka san mana duniya sai yanzu an ka san da mu za Allah ya ce duk wanda ka so Allah ya sa albarka cikin arzikin sa ya sarar da zumuntarsa Allah madaukakin sarki ya mana gafara ya tabbata a cikin sharhi na wato bayanin da Ibn Jarir yayi Allah madaukakin sarki yana sakawa bawa daga jinsin aikin sa duk wanda ya sarar da zumuntarsa Allah na jinkirta ajali ne koda ko kwanansa ya kare Malamai suka ce kaman yaya Allah ke jinkirta ajalin mutum kuma kwanansa ya kare Allah madaukakin sarki ya ce in ajalin mutum ya zo ba a kara mashi na'am kuma ba a ragewa to ga kuma wannan magana ni wannan magana ke nufi kwanukan da aka diba maka Allah ba kwanuka ne yake lissafe da su ba lokacin da ya diba lokaci ake lissafe numfashi miliyan 19 zaka yi jama'a ina fata mun gane wannan to numfashin ne za a rage ga wani in kana yin 100 sai a mai da shi nawa a cire 10 cikin 100 a mai da shi 90 numfashi 90 kake yi an kara mai tsawo zaka yi ta numfashi 90 sai ka kammala kwanukan da zaka yi a duniya albarkar zumunci da kake yi waɗannan 10 da aka tara maka zaka yi rashin lafiya in kwanukan sun kare da ka dai rashin lafiya ko zazzabi shikenan za a jona ma da waɗannan kwanuka sai ka wuce yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace wanda kaso yayi doguwar rayuwa inda ba wannan ai manzon Allah ba zai ce haka ba saboda ka in kana so kai doguwar rayuwa a wannan duniya to ka sarar da zumuntanka mutumin da yake sarar da zumunci Allah bai hana shi abinci bai hana shi sutura sannan kullun yana cikin rufin asiri ya Allah ka rufa mana asiri matanka da suke gida suna so su je su ga dangin su kai hakuri su je kai ma zaka samu lada ka bari su je ganin dangin su kai ma ka rika sa kafa takalmi ka je ka ga danginka kuma ka ga dangin su
in Allah ya hore ma abun yi kaje in kana da abun yi ka basu kuma in zaka je ka kudurta a ranka ba kaje neman komai bane kaje saboda wa kaje saboda Allah in akwai mai karfi a cikin su ya baka wani abu wannan daban in babu kaje ka gaida su fi sabilillahi ka dawo ladar da ake samu ka samu Allah ka ba mu lada ka taimake mu wurin sadar da zumunci tsakanin mu da ƴan uwan mu idan Allah ya kai mu gobe za mu dora daga inda muka kwana insha Allah abinda muka kodi ya zama daidai Allah ya ba mu lada kuskure da muka samu Allah ya yafe mana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh mallan Allah ya saka ralkai ya yana kan kujera ne abinda mallai karantar da mu Allah ya sa tasiri a cikin zukatan mu Allah ya ba mu ikon aiki da shi bayan haka mallai akwai tambayoyi kamar haka mai tambaya na farko ke cewa assalamu alaikum mallam a dattijo ne esko wasu yara su biyu suna fada sai ya musu magana sai shi yaro guda sai ya ji haushi sai ya ce wallahi in ba da wani abu ba da ya mari dattijo nan ya mari banza sai shi kuma dattijo ya ce to shi ko in yan mare shi inda ya mare shi da shi kuma uban shi zai esko ya mare shi to wannan ramu ai inda abin ya abku ramu ta yi daidai to kun ga wannan na daga cikin abin da muka yi magana shi karan je cewa tarbiyyar mu ta lalace inda da ne wallahi dattijo ko ina ya fito ko baka san inda ya fito bai maka magana dole sai jikinka ya yi sanyi amma yanzu abin da ya kara lalata mana al'amari shine ko wani yaro na da daurin gindin baba ne da daurin gindin mahaifiya tai da an taba shi to yan sanda za a dauko su kama me yasa ka buge shi in ba haka ba yaro zai ce zai mara dattijo akwai rashin kunya da rashin mutunci a cikin wannan akwai wata rana akwai wani kauye da ake ce ma malale ban san ko akwai wanda ya san malale nan ba ranan kasuwa akan mota a kori kura za su je kasuwa wasu daga wani kauye aka dauko mutanen wani dattijo na ciki to zaman mota irin wannan mai bodaddan wuri kowa kaga kare kai ne yake dan kai wado kuma taro ne dattijo nan yana kan motar nan ya taba wani yaro yaron ne yace ya dattijo ya zauna da kyau kai ya saki taba shi yace Allah baka hankuri dan da ina da irin ka a gida yace in kana da irin na me yasa baka za su a mota ka zo da su ba dan da Allah ya baka hakuri yace to shi dai dole a bashi wuri ya zauna kuma ya zauna daidai yadda yake ga dama ya zauna abin ya kai fa sai da ya mari dattijon nan wallahi yana marin dattijon nan bai rama marin shi ba lokacin da mota ta tsaya mutanen da ke cikin mota ba su ce ma yaron ga komi ba illa in maganganu ɗan ƙanana da aka yi an zo sauka mota ya take raken wani mutum rake an aje rake wurin sai ya take kan rake sai kan ya kalle sai mai raken ya ce kai ɗan gidan wane ne zaka taka mai rake ya ce an taka ya wanka mai mari ya sake ya wanka mai mari ya sake ya wanka mai mari ya daga shi sama akwai laka wurin ya buga shi a ciki kuma wallahi mutanen mota da waɗanda ake he sai Allah ya hana kowa magana aka yi ta murzan yaron nan sai da yayi ligib ya tahi dumu an kayan da ya sawo da su ya zo kasuwa gashi ya birke da laka sai dattijo ya ce to kaga ramuwar Allah kaka saki tabin dattijo shikenan sai ya wuce saboda tsakani da Allah wallahi akwai rashin kunya a ce wai dattijo tsuha zaka yi duk yaron da ya baka rashin kunya ba zaka ji dadi ba aka mata a ce matasan nan irin wannan dabi'un wallahi ku kawar da su miyagun dabi'u ne manzon Allah to a ce kuma wai wai haka ce zaka mare yanzu in kan mare yana ganin ba abokin yanka bane ba zai je ya mare babanka kaga fada karhi zai saboda tsakani da Allah wannan ramuwar koma ta faru ba haka ya kamata a yi ba amma dai yaran ne ya kamata mu tashi tsaye mu gwada musu girman dattijawa mu kuma ja kunnan matan mu mu gwada musu dole ne makocinka na da haƙƙi ya shigo cikin tarbiyyar danka amma in muka kyale abubuwan nan wallahi lalacewa za su yi ta yi Allah ya kiyaye na'am mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum mallam a tambayar shi ita ce kamar haka mutum ne aka bashi sako ya je sau abu sai ya je ya nemi sauki sai aka raga mishi to waɗannan kuɗi ya halatta ya ci su mutumin da aka ba sako abin nan an san cewa 1000 ake sai da shi kuma aka bashi 1000 ya je wurin mai kaya sayan kayan mai kayan saboda sani da sabo ya ce ya bar mai 700 ga 300 ya samu na kabu-kabu to wannan 300 in ya ci su ya ci haramun na mai kaya ne
dole ya dawo mai da kayan da aka aike shi da wannan sakon. Manzon Allah Annabi Muhammad ya aike wani mutum kasuwa ya so mai akuya. Da ya je sayan akuya sai ya so akuya da dirhami wato da zinarin da Annabi ya aike shi. Ya karo gaba kadan sai wani ya ce yana son akuyan nan, sai ya saida mashi da dinari biyu, wato da linki biyu na kudin. Misali an bashi 10,000, sai ya so akuyar ta 10,000, ya kamo haya sai wani ya saita 20,000. An ci riban nawa? An ci riban 10,000. Sai ya koma kasuwa ya sake sayo wata akuya da 10,000, da ya zo sai ya kawo Annabi akuyar da kuma 10,000. Sai Annabi ya mai addu'a, kuma Annabi ya karbi 10,000, inda nashi ne da Annabi zai ban mashi. Saboda